Assalamu alaikum. Sunana Bilkisu Abdullahi daga dandalin duniyar fasaha. Yanda za a ƙara hasken fata cikin ƙanƙanin lokaci. Fatar jiki na ɗaya daga cikin ababen da ke kare jiki baki ɗaya. Domin kafin komai ya taɓa cikin jikin sai ya taɓa fata. Don haka wajibi ne mu kula da fatar jiki. A yau na kawo muku hanyoyi da dama da za a bi domin sanin yadda za a ƙara hasken fata da kuma kula ta a cikin ƙanƙanuwar lokaci. Amfani da ababen kamar su gurji da lemun tsami da ruwan glycerin na cikin ababen da ke kare fuska daga ƙunar rana, sannan ya sanya ta haske da sauransu. Na ɗaya, a riƙa shafa ruwan lemun tsami da auduga kullum dare kafin a kwanta bacci. Bayan an wanke fuskar da sabulu, yin haka na daɗawa fata haske. Na biyu, a matsa ruwan dankalin turawa sannan a riƙa shafawa a fuska a kullum kamar sau 2, safe da yamma, sannan sai a wanke da ruwan ɗumi. Wannan haɗin na haskaka fata. Na uku, idan biki kuma za a je ana son yin kwalliya ga fatar ta yi duhu, sai a samu ayaba a ɓare ta sannan a kwaɓa ayabar, sai a shafa kwaɓin a fuska na tsawon minti 10 zuwa 15, sannan a wanke. Za a yi matuƙar mamaki yadda fatar za ta ƙara haske cikin ƙanƙanin lokaci. Na huɗu, idan ana da fata mai yawan maiƙo, za a iya amfani da ruwan gurji da kuma ruwan lemun tsami a gauraya su sannan a rika shafawa a fuska ko a jiki domin samun fata mai haske. Na biyar, a samu ɓawon lemu sannan a busar da shi, sai a daka a tankaɗe, sannan a samu madara a kwaɓa sai a shafa a fuska na tsawon minti 20. Shi ma sai a yi mamakin yadda fuskar take ƙara haske. Za a iya shafa ruwan glycerin ko rose water a fuska domin samun fuska mai sheƙi da kuma sauƙi. A samu ruwa ƙwai sannan a yawaita shafa farin ruwa a fuska a kullum domin sanya fuska haske da sheƙi da kuma laushi. Idan za a iya sai a shafa a jiki baki ɗaya.